karatu a makarantu tare da bada tallafin scholarship ga yaya mata masu hazaka. Ba ku shakka sai ta kai ya kamata a gyara dan ji a gyara Allah ya sa wani da kai dan su su ji kuma su gyara. Amina ya ya Zakariya, Zainab Abubakar Usman, Salma Abdullahi, Hafsat Nafis Zakariya. Ni ma ni mata da ya mace da ya saukar ilimantar da al'umma ne gaba ɗaya. Wannan sako ne daga jami'in Ciro College of Science and Technology.